kai? Waye kai? Tabbas an cuce ni, an raba ni da masoya. Alinuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne? Na'am, na kusan na da yi. Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sale, thank you. Ranka dade, wai season 4 din wani film za ku yi haka? Season 4 Bakery, wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci. Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai daukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarye-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanan Dabo ko kuma ofishin mu da ke Kaduna.